ce barau mali ko ba a san ta sai na buga. Ta so mu je zuwa jan zakiri mi a dankalin al'umma. Duk mun fito mazan mu da mata kowa yana barau maliya. Kai za ka ja mu gwamnan Kano. Ku tuturi barau maliya ka taso ka ja mu gwamnan Kano. Ku tuturi barau maliya. Ku kai ke mana mai amsa ne ka roƙon bayi yaran bana ka kama mana. Allah ka ƙara ba mu kulawa manyan mu har zuwa kankana. Al'ummar jiha mazan mu da mata kowa yana barau maliya. Fasilar shirya da alihi da sahaba ka sa ciki sa shirfa mu je lafiya. Tawassuli na da ku nake yi domin da ku nake fariya. Roƙo nake kamin da fa'idan alfarma ta sharifan Kano. Sakin tambura zan wake jarumin gwamnan nan mai hana talakawa su bara. A jihar Kano barau zami bana domin shi na ga ya shahara. Ubangiji roƙon ka muke yi ka ba barau yayi gwamnan Kano. Jirgin fitan mu ya zo malam dama tuntuni ya gagara. Barau yana da mutunci malam in ya ci a Kano zai musu gyara. Mai tsoro ba ya shiga yin shaɗi mulkin Kano ko sai ɗan Kano. Ita damuna dama in ta kyau kun san cikin da ba a kokarin ya ce ba kai ba Allah ya mai da shi dan biri. Mu fa barau yau maza da matan mu yan jihar Kano mun yi shiri. Barau yana da mutunci malam ya ban fura ciki gano no. Dan takarar mu ya gawurta dan ya zama ki gudu sa gudu. Iskan ƙauyen can baraka barau sai ya hau tudu. Tunda barau ya fito takara macizai suna ta faman gudu. Barau ya rike Rasulullahi annabi gatan duk 'yan Kano. Maliya ma a kalan ƙarshen ta ya za ku yi kurayen Kano. Fito fili kai kashin gyaɗa ne gane da bino. Bana kan kowa ya waye yan gaban fura sai gaban nono. Na zo barau nake yi wa waka Allah ya bashi gwamnan Kano. Da yawo amarya ta zo gidanta yau da jiwa ya tsaya. Girman yaro Allah ya daga ba fariya. Allahu karamin da bai ya zaman garkuwa ga dukkan makiya. Sunusu baban soyayya ke waka da tamburan 'yan Kano. Ga gaisuwar magoya bayan gwamnan Kano barau maliya. Jagoran matasa shine Hamza shi ma yana barau maliya. Honorable Magaji Isa shi ma yana barau maliya. Mai jiran gado bakwai da shanono gaisuwar ka ce na yi maka. Alhaji
yana barau maliya. Kai za ka samu gwamnan Kano. Alhaji Abdul Wahab Idrisa yau yana barau maliya. Jirgin fito baran waliya. Tsohon kwamishina Jan Zaki shi ma yana barau maliya. Kai za ka samu gwamnan Kano. Alhaji Al'ado Jan Zaki Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Jirgin fito baran waliya. Alhaji Suleiman Aliyu Jan Zaki yau yana barau maliya. Kai za ka samu gwamnan Kano. Alhaji Bello Harka Bakwai shi ma yana barau maliya. Jirgin fito baran waliya. Alhaji Sunusi Sha'ibu Rimin da ko yana barau maliya. Kai za ka samu gwamnan Kano. Jagora na kamfanin Arabiyanci yana barau maliya. Jirgin fito baran waliya. Yakubu M Ibrahim Rimin da ko yana a barau maliya. Kai za ka samu gwamnan Kano. Ga shugaban matasa ya zo shi ma yana barau maliya. Jirgin fito baran waliya. Yau Murtala Bishashe Kwadina shi ma yana barau maliya. Kai za ka samu gwamnan Kano. Jagoran 'yan gida na magaji su ma suna barau maliya. Jirgin fito baran waliya. Yaya mai dada shugaban fati shi ma yana barau